tun daga lokacin da muka yi waya da kai zuciyata ta kasa samun sukuni. Na kasance cikin zulumi, ina so na ƙara jin muryarka. Gaskiya so gamsuwa ne na zuciya. Daga lokacin da na ji kin aminta da ni har kina so ki ƙara jin kin yi magana ne, na kasa samun kwanciyar hankali. Ina so na kira ki amma sai na ga kar na yi hanzari. Ba wai cewa ne ina son ka ba, dama ce na baka wacce za mu iya yin ƙawance da kai. Shimfiɗar fuska ta fi ta tabarma, amma duk da haka a firgice nake. Saboda idan na tashi sanki, baki san wani irin so zan yi miki ba. Zan so ki ne da zuciyata gabaki ɗaya. Saboda haka ina jin tsoro ko kuma zan same ki ne kin wuce ajina. Daga sallamanka ta fari zan iya buɗe ma ƙofa, amma a'a, ina buƙatar lokaci. Ai ko da baki buɗe ƙofa ba, tunda har kika samu dama kika leƙo, hakan ma ya wadatar. Zuciyata ta gamsu. Na gode. Amma fa kar ki ji ina farin ciki ki ɗauka zumuɗin soyayya ne. Da menene in banda zumuɗin soyayya?